खजाना है सलूटम दिल कमरिया मोरे चिन्ना दरिया मोरे No, me ale. Okay, samun gwada. खजाना है सलूटम दिल कमरिया मोरे चिन्ना दरिया मोरे खजाना है सलूटम दिल कमरिया मोरे चिन्ना दरिया मोरे खजाना है सलूटम दिल कमरिया मोरे चिन्ना दरिया मोरे खजाना है सलूटम दिल कमरिया मोरे चिन्ना दरिया मोरे Carmenyo Allah saka gobe gida ta nan area. Kudi a wajen wa? A wurinka. Ka bani kudi na zan fita. Abin da zaki samu. In zaki hakuri ki je gobe ki dawo ki je inda ke kalle ni ko me zaki mun ba abin da zaki. Ka bani kudi na ma kudin iska a wallahi ba kwa so ku bayar. Man Kai me kai ka? Baka da kudi za ka yi wannan abu? Tunda ka san baka da shi, ba za ka yi ba. Sai ba za ka rinka dara ba. Ya kuri mama Allah ba da sake. Ya kuri. To kai ma ba ta gaba na. A za ba sai shi. Ka baka da kudi tona mana dole ne karin kuma kaddara mana. Don ka isa ka biya mana kana shi ka biyan ka isa an gaya maka an gaya kai rena ne kai ma wa kwalla ka bane rena an kadi kai maka kudi ma sai ka wannan na dan iska shata ka bar an wannan a shaka guntayen nan kuke da garbi ka rena ni kenan ka bar an wannan get out shut up a sake zuwa layin nan gaisa barkat Allah ya barna ya ci ciwo wani ɗan takurkuri ɗaya da ke wani kamar doya wallahi da ya biya muku da alale ya yi ayuba Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.